naki ne naki ne. So ne sila tare na gani ina ta yawo a cikin gari, babu wanda zai kula kukana. Kin riga kin tuce ni, kin riga kin tafi da soyayya ta. Wannan wani irin so ne kike ta mini haka babu sauki. Ni ina maza ki so gare ni ki amsa cewa kina so ni. Kin sani sare shi so bashi da magani inda mutum bai ansa ba. Ni an sake kawai nake jira yake zo da Allah ki fada mu. Gaba da bana iya bacci, cin abinci ya zama mini aiki tun daga safe har zuwa dare. Ya taho gare ni ya masa, na dace da Allah shi ne ce cikin buri na kuma muradi na. Ya ki zo nan tauren yan mata, kin bambanta a sauran yan mata. Idan ana nema masu kyau kina ta cikin farko. Ke ce farko a bangaren rayuwa na, ke ce farko a bangaren rayuwa na. Ke ce mai tire na kwanci, tsanani da daɗi ta wuya, ya za a yi maki guje.